Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da dawowa don ci gaba a cikin wannan shiri na mai albarka dangane da abin da ya shafi samar da iyali na gari a mahanga ta musulunci. To na tsaya a cikin lokacin da na karanto waccan aya da Allah yake cewa wanda suke raya masallatai har zuwa da yake cewa Allah yana cewa fa asa ulaika an yakunu minal muhtadina, ya kusanta wanda suka tsaya wajen raya masallatai kuma ba sa tsoron kowa sai Allah, sun imani da Allah da ranar lahira, to ya kusanta su zamo daga cikin shiryayyu. To abu na biyu bayan wajen ibada kenan da tsayawa wajen abin da ya shafi sallah, da zai tsaya ya ga iyalansa sun tsaya an tsaye da sallah ko a gida ko a masallaci. Wannan aya take na yi a masallacin ya fi a ce a gida aka yi. To sai mataki na biyu shine shi mai gida zai samar da wani lokaci da shi da iyalansa, musamman wanda suke sun kai haddin balaga ko suna da cikakken hankali, domin ɗora su akan abin da yake shine mai kyau. Ya ware wani lokaci wanda zai zauna a karanta alkur'ani, ya zama ya koya musu, ko dai shi yana karantawa ana sauraro, in kuma za su iya a ce to kowa ya karanta wani abu daga cikin alkur'anin nan. Almuhimmi dai zama an samar da karatun alkur'anin. In ba za su iya ba to shi ya ce duk su zauna, su je su zo masalan a ci koya musu ladabin tsarki da alola, ku zo za mu karanta littafin Allah, saboda a jefa san karatun alkur'ani a cikin zukatansu. Shi ya zauna ya karanta, su suna saurarensa, saboda wasiyar da manzo Allah ya bari a cikin hadisi yana cewa iqra'ul qur'ana fi shahrin, ku karanta alkur'ani a kowane wata. Sai wani ya ce ya rasulallahi, wato inni ajidu quwwatan, ni ina da ƙarfin da zan yi, ma'ana ka karanta ƙur'ani a kowane wata aƙalla kullum za ka yi hizifi 2, juzu'i 1 kenan. Kaga kai kwana 30 an samu sauka hatima ta alƙur'ani. To shine ake cewa ku karanta alƙur'ani a kowane wata, ma'ana ku yi hatimar alƙur'ani kamar yadda malamai suka nuna. Annabi yana nufin ai hatimarsa kullum ka karanta hizib 2. Sai wani daga cikin sahabbai ce shi yana da ƙarfin da zai iya wato fiye da hizifi 2 nan kenan. Sai ce to iqra'ahu fi usbu'in, ka karanta alƙur'anin a cikin mako guda. To saboda haka dan ya zama wato kaman wajibi ne a gurin kowane musulmi ya karanta alkur'ani a kowace rana hizifi 2 nan, in dai ya iya karatun alkur'ani. In ba zai iya ba to ya karanta wani abu daga cikin alkur'ani, wato kuma ya karanta mutanen gidan suna sauraro domin su samu lada. Domin shi ƙur'ani ka karanta shi ko ka saurari ana karanta shi, kai mai sauraron ma kana da lada, balle shi wanda yake karantawa, saboda albarka ta alƙur'ani. Sannan abu na uku, ya saba wa mutanen gidan yin azumi, wato azumi kamar a ce na nafila, kamar yadda ya zo ko a cikin wasu hadisai akwai wasu ranaku da ake so a azumta, kamar ranar 13, 14, 15, wato da ake ce musu ayyamul bidi, wato ranaku na haske, fararen ranaku, ko kuma a irin ranar alhamis ko irin ranar juma'a, kamar yadda wasu malaman suke gani akwai hadisin da in nuna ai haka din. To alayi halin dai ko da babu wannan hadisi, ware wasu ranaku mutum ya azumce su yana da kyau. Kamar litinin ko da ainihin murna ne, kamar yadda ake cewa saboda ita ce ranar haihuwar manzon Allah, an haife shi ran litinin, kuma an samu hadisi cewa shi ma yana yin azumin litinin.
har an tambaye shi saboda me, ce saboda ita ce ranar da aka haife ni, wanda wasu malamai da wannan suke kafa hujjar ma maulidi. Don ba wani abu ne maulidi ba, tuna yin wani abu don tuna ranar haihuwa. To izan kaga maulidi ya tabbata tunda annabi ya yi azumi duk litinin, kaga shi maulidin ma nasa duk mako yake yi. To almuhimmi ba magana maulidi muke ba, magana azumi. To amma ko da wannan mutum ya fake sai zama zan dinga yi duk ranar haihuwa annabi, ni ma zan dinga yin maulidi tunda an samu hadisi ko da bai inganta, ina da rauni, to shikenan ni dai zan yi. Ya saura ga ainihin irin ruwayoyin da kafi yarda da su, ruwayoyi ne na gidan annabta ko ruwayoyi ne wanda ka samu daga ainihin madarasatu sahaba, makarantar sahabbai ta ahlus sunna kenan. To duk wanda ka dauka dai tunda alkhairi ne babu laifi. Almuhimmi dai ka ladabtar da iyalin wajen azumtar wata rana ko wasu ranaku a kowane mako suna yin azumin nan. Sannan abu na hudu kuma, ka saba wa iyali ainihin ƙiyamun laili, yin nafilfilin dare. Wanda yake a makaranta ta Ahlul-Baiti, nafilfilin daren nan to suna da ƙarfin gaske, domin suna daga alamar imani kamar yadda ya zo a cikin wato ainihin hadisai daga wajen a'imma alaihimus salatu wassalam. Yin nafilfilin daren nan suna daga alama ta imani. To aƙalla ka saba wa iyalinka da yi, ko da ba su yi duka ba dai a farkon tafiya, a saba musu, ko yara ne ƙanana, in dai sun kai munzalin da sun san alola, sun san sallah, to ko raka'a biyu ce ka ce to kafin ka kwanta ka tashi kai sallah raka'a biyu. Inda hali ma ka zauna ka yi a gaban ka, ya nafila, sai ka ce ya kwanta, ya yi bismillah, ya ambaci Allah, ya salati ga annabi, sannan ya kwanta. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma abu na biyar shine shi mijin ya zama abun koyi ga matarsa da 'ya'yansa da sauran dukkanin iyalinsa da suke cikin wannan gida, wajen lazimtar ibada da dawwama a kanta a kan lokaci. Ya zama yana kowane aikin ibada yau da lokacin yayi za su ga ya tashi. Kaga su ma dole kowa ya tashi, ga bari ya tashi, ga babacin ya tashi zai alola, zai sallah, to ku ma zan tashi. Tun kana cewa su tashi, wata ran sai ka ki faɗa, kaga za su farga da abin da kake ciki. To kaga da haka har kaga la'alla da sun ganka ma ka motsa su, ka ɗau buta ka fara alola, ka shiga ka yi tsarki, ka zo su ma za su tashi, ga babacin lokacin sallah ya yi, domin su saba su ma. Domin wata ran ba kai, in sun saba sun san da sun ga kayi za su tashi, to in lokacin sallah su ma abin ya zama musu jiki, sai kaga sun zabara sun zo sun tashi don yin sallan nan. Sannan kuma ka sanar da iyalinka, abu na shida, ka sanar da iyalinka da 'ya'yanka ba'arin zikire-zikire wanda za su karanta, musamman irin zikiri da aka karɓo shi daga manzon Allah, ko aka karɓo shi daga a'imma na ahlul baiti alaihimus salatu wassalam. Ya zama kana yi, kana kuma gaya musu su zo su yi, domin su saba da karanta irin waɗannan azkarai na bayan sallah asuba misali, da kuma na dare kafin a kwanta, abubuwan da za a yi ko da yamma. A dama dai an saba musu, ba a wuni haka awa 24 kara zube, a'a. Da safe zaman kai sallah asuba ba za ka nuna musu kar a koma a kwanta, a zauna a ɗan zikirai da aka saba, akalla istighfari, a yi salati ga manzon Allah, a kuma ambaci Allah, da hali a karanta wani abu na alkur'ani, sannan a je a kwanta. Sannan kuma da kuma wato dasa su akan addu'a da neman taimakon Allah cikin abin da ke fuskanta su na rayuwa na yau da gobe. Misali, yaro ne zai je makaranta, a ce to ka yi addu'a, za ka je makarantar na Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa abin da za ka karanta ya zama Allah ya buɗe maka ƙwaƙwalwa ka dinga fahimta. Sannan kuma ya zama abin da ka karanta nan ya zama mai amfani ne gare ka a cikin rayuwar duniya, ko ku a'a bayan ma an mutu ne kana fatan abin da za ka yi zama ya amfane ka, ko da karatun zamani ne.
za ka karanta ka zama wani ma'aikacin gwamnati, ya zama ka san haƙƙin Allah a ciki, ya zama aikin da za ka yi ba abin da zai kai ka wuta ba ne, a abin da zai kai ka aljanna ne. Ka zo wata amana ce an sa a hannunka a matsayinka na babban ma'aikaci, ka san wannan amanar ta al'umma ce, to Allah ya sa wannan karatu da za ka yi ya kai ka irin wancan matsayi. Allah ya sa ya zama mai amfani ta yadda za ka riƙe wannan amana ba tare da ka ci amanar da aka sa a hannunka ba. Domin in ka ci amana, kenan karatun nan da ka yi bai kawo ka gurin da za ka samu lahira ba, sai wurin da za ka sami rahamar lahira ba, ya kawo ka gurin da za ka samu azabar Allah ne, domin ka ci haƙƙin mutane. Wanda yake gwanda ma kai, dan ba gwanda dai, amma dai gwanda da ka zama saban da za ka yi tsakaninka da ubangiji ne, ba saban da za ka yi hawa biyu ba. Ka ci amanar Allah, don Allah bai ce a ci amana ba, shi Allah yana da wannan tambayar a kanka. Sannan abin da ka ci amanan nan haƙƙin wani ne, kuma Allah ya hana ka zalunci wani. To ga zaluncin wani ga saban Allah, kaga laifi biyu ne. Aƙalla gwanda laifin da in kai da Allah ne, misali a ce ka sha giya ko ka yi wani abu, wannan kaga kai da Allah ne kai tsaye. Amma in ya zama da haƙƙin wani, kaga da kai da Allah da wani ne, ko da Allah zai ci shi ya yafa nasa haƙƙin, shi wancan fa Allah baya yafa haƙƙin wani, kaga ka shiga cikin gari. To a koyawa yara cewa abinda za su yi addu'a Allah ya sa abinda za su karanta nan, ma aikin duniya za su je su yi na gwamnati misali, na ofis ko na kamfani, ya zama babu cin amana a ciki, ba haƙƙin kowa a kansu. Sannan shi mai gida ana so ya zauna bayan irin wannan karance-karance na alkur'ani, ya zama yana da wani lokaci da zai zauna da iyali, yanayi musu gargadi, yana ja musu kunne game da rayuwar duniya, yana nuna musu rayuwar duniyan nan abu ne na wani lokaci wanda zai ƙare. Saboda haka su ji tsoron Allah wajen ɗaukan laifin saɓan Allah ko kuma laifin wasu. Inuga nuna musu kar su ci amanar mutane, ko ta hanyar aibata su, ko ta hanyar cin namansu, ko kuma cin mutuncinsu ma kai tsaye, ko a cutar da su ta wata hanya. Saboda Allah yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, la yashar qaumin min qaumin, kada wani ya dinga wani izgili yana ganin to kai wane ne, an can ma shi din kaza kaza kaza. Uba yana nuna wa iyalinsa kamar wa'azi ne na cikin gida, wanda in ya shiga jikinsu da sun je masallaci ko wajen taron wa'azi suka ji malami yana irin wannan wa'azin, zai karfafa musu ce wannan shine irin abin da mahaifinmu yake gaya mana na bin Allah da riƙe wato biyayya ga Ubangiji, da kuma kare kanmu daga cutar da wani, sawa'un da baki ne ko da ido ne ko da hannu ne ko da wani maƙarƙashiya ne. Kar mu yadda mu yi abin da za mu cutar da wani mutum, musamman musulmi ɗan uwanmu ko maƙocinmu. Duk halitta ma Allah ya hana a zalunce ta, to ya dinga nuna musu wannan, yana musu gargaɗi a kan wannan. Allah yana cewa kada mutane su dinga wasu izgili, me yawa wanda kake izgili ya fi ka daraja a gurin Allah. Kada wata mace ta yi wata mace, wasu mata su yi wasu mata su ma izgili, me yawa sun fi su alkhairi a wajen Ubangiji. Kada kuma su dinga aibata su da wani lakabi wanda yake mara kyau, wannan Allah ya hana, ice domin mafi yawan lakabi da za a sawa mutum sai ya zama barna ce, bayan kuma gashi kai kana mumini, me zai kai ka zuwa ga abin da yake saban Allah ne. To wanda duk bai tuba wajen irin waɗannan abubuwa ba, to ya zalunci kansa. Da zarar kaga wani ai wannan kaza ne, ko ai ba dan kwashi ko ba kowan kowa ba ne, to Allah fa kake wa izgili ba wannan mutum ba. Domin idan wata nakasa ce a jikinsa ta sa kake kyamarsa, kana nuna wa Allah fa nan Allah ba kai daidai ba,
kana kushe abin da Allah yi, kuma kai baka san hikimar da Allah sa ya jarabce shi da wannan abun ba don yana kinsa ba ne. Ko kai da kake ganin ka da cikakkiyar lafiya ko da wani mukami ko da sarauta ko da arziki, ba don Allah ya fi son ka ya baka ba. Da yawa masu arzikin ko masu mulkin wuta za su je saboda wannan abin da Allah ya sa na amana a hannunsu ya jarabce su da shi, ba su riƙe shi tsakani da Allah ba. To sau da haka tun yaro yana ƙarami ya ji ubansa ya zauna da shi ya gaya masa, kar ka ga wata ran ka ga kai kafi wani, ko kafi shi kyan halitta, ko kafi shi gidanku nan mun fi wani arziki, ko ku a'a mu nan iyayenmu da kakanninmu sarakuna ne, ko ku mu nan iyayenmu da kakanninmu malamai ne, don wani bai fito daga gidan malamai ba ka dinga wulakanta shi, ko don bai fito daga sarauta ba kana wulakanta shi. Uba ya gaya 'ya'yansa haka, ku yi ladabi. Wannan duk abin da kuka gani a rayuwa Allah ne ya raba shi tsakaninsa da bayinsa, saboda haka kar ka ga wannan abu ka ce ga wani aibi za ka nuna ko ka aibata wanda yake da wannan abu. To duka uba yana daga cikin nauyinsa. Kaga wannan ba karamin wato karatu ba ne wanda yake ya kamata duka gida a same shi. In aka samu wannan duka irin waɗannan a cikin al'umma, gidaje cike da irin wannan wa'azozi da wannan irin tarbiyya ga 'ya'ya, sai ka ga tun a unguwar ma sai ka ji ana kai unguwar nan ai yaransu daban suke da unguwa. Ba wata a garin nan ba wata unguwa da za ka je ka ga yara masu nutsuwa masu kaza sai 'yan unguwa kaza. Kamar yadda an unguwar ya ce kai ai 'ya'yan gidan wani akwai ladabi, akwai kunya, akwai kaza, akwai ana yabansu, ko da shi wanda baya wannan abun amma ya san wannan ɗabi'a ce mai kyau, kuma ya san ba shakka yaran nan sun haɗu da iyaye nagari, uwa ta gari wadda aka zaɓo ta bisa zaɓi na koyarwar addinin musulunci. Shi kuma uban tsayayye shi ma ya ga an tsaya akan abin da Allah da manzon Allah suka ce. To saboda haka lalle uba zai dinga faɗakarwa ga 'ya'yansa tun suna ƙanana da iyalinsu, yana ɗora su akan abin da shi ne daidai. Sannan wajen tarbiyyarsu daidu da haka su yaran mata tun suna ƙanana a koya musu sa kaya irin wanda musulunci ya ci, ba kaya da zai nuna tsaraici ba. Ba yarinya ta fito ta ɗinki ya matse jikinta, komai na halittarta ya fito a fili. To ta aje rigar ma, me na mammatse jikinta, aje rigar ta fita haka, ba ya fi sauƙi ba? In so take ta nuna wani abu ta fita haka in za ta iya. Ashe ku tun da ba za ki iya fita haka tsintsin ba, to ya kamata kin san lalle ke da kanki ba za ki iya fita tsirara ba. Ashe kin san nuna jikinki ba abu ne mai kyau ba. Sai ki laluba ki ga mai musulunci ya ci. Shi yasa iyaye in suka saba wa 'ya'yansu tun suna ƙanana, su yi musu ɗinkin da ba zai nuna al'aura ɗaya a jikinsu ba, ko da ƙaramar yarinya ce a mata riga yalwatacciya wadda musulunci ice a yi. Ba wai sai za a yi sallah ji a ɗauko hijabi a sa wai sallah za a yi. To Allah za ki nuna kin iya sa hijabi? Da kin aje hijabi ki tafi, wanda mafi yawan addinin da yake faruwa kenan yanzu, musamman mu a ƙasashenmu na Hausa ko arewacin Najeriya, ko ma kai abin nan har wasu ƙasashe ma na makotan Najeriya akwai irin wannan. Ka ga mace ta yi ɗinki ya matsa jikinta kamar zai tsage ɗinkin da aka yi. To me amfanin wannan? Mun zama addinin in mun fito daga masallaci to muna cewa da Allah salamu alaikum, zan tafi ni harkokina, sai na da na same ka bar Allah a masallaci, domin duk abin da za ka yi a nan ba shi ne abin da Allah yake so ka yi ba. To a yin dai za ka yi abin da kake so wanda Allah baya so, to ai bai kamata ka dawo gurin Allah ba. Me zai maka? Me za ka yi masa? Me zai da ibadar taka? Ko an ce ma Allah yana son sallar ka ne, ko za ta ƙari Allah da wani abu? To iyaye su dinga gaya 'ya'yansu irin wannan, ya zama kuna tare da Allah dare da rana a gida da waje, ba Allah masallaci in na fito salamu alaikum ba shi kenan ka bar Allah, sai ka juya kai abin da kake so. Mace ta sa rigar da take so,
ta yi tsaraici yadda take so, in namijin ne je iskancinsa yadda yake so. Wannan duka yana faruwa saboda rashin tarbiyya tun a farko, kamar yadda Hausawa suke cewa tirren gini ran zane. Tirren gini ran zane, ma'ana yanzu in ka zo kai gini aka yi filasta, to maza in kana so ka sa ko wani kwanan wata ko kai a wani shaf na ado da za a yi a jikin katangar, tun simintin bai bushe ba da aka yi filasta sai a zo a zazzana a kakkarta a yi. In ta bushe shi kenan, da an zo sai a gani ga abin da kake so, kamar da yadda ake da ginin makuba a ƙasar Hausa, ko idan an ginin ƙasa an zo za ga an wasu zane ko a yi da hannu ko a yi wani ado dai gashi nan. Ma'ana duk abin da aka yi shi tun tushe to ba zai kawu ba. To duk abin da kai a gidanka da iyalinka ka ɗora su akan wata koyarwa, to ka gama arziki. In wannan zane ya zauna kenan, sai ka ga yaranka daban da kowane yara, tarbiyyarsu da mu'amalarsu ta saba da ta kowa. To saboda haka mata su sa cikakkun kaya kyakkyawa, kuma ka saba musu tun suna ƙanana da yin haka. Sannan ka saba wa mutanen gidanka wajen cin abinci ko cin kan abin sha, kamar yadda muka faɗa tun a farko, kamar ci da hannun dama, da farawa da sunan Allah, a yi bismillah. Sannan saboda irin koyarwa da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi ga ainihin wani daga cikin sahabbai, ice ka ambaci Allah, samillaha, ka ambaci Allah, wa kul bi yaminika, in za ka ci ka ci da hannun dama, wa kul min ma yalika, ka ci daga abin da ke gabanka. Masa an sa ƙwarya za ku ci abinci, kuna da yawa, ka ci can sai ka hango ko nama ne a gaban wani, sai kai ka jira hannu ka ɗauka. Ba a haka, ka ci gabanka. In Allah ya kaddara, in yau an zo nama ya faɗo gabansa, wata ran kai kuma gobe sai ga nama a gabanka. In kowa ya bi wannan umarni, kai yau da ka ga nama gabansa baka sa hannu ka ɗauko ba, sai ka ci na iya gabanka, duk da kana so. Kaga isarin da kai ka haƙura ka bi da annabi ya ce ka ci gabanka, Allah yana sane da cewa ka bi umarnin manzon Allah, to sai an baka lada a kai. Gashe kai fa ka ci abincin, amma kana da ladan a wajen cin abinci ka cika wani umarni daga cikin umarni na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ka nuna wa yaro tun yana karami, in yana cin abinci kada ya dinga ɗebo abincin gaban waninsa, ya ci na gabansa ya bari. In ya riƙe wannan ya tashi da wannan, to ko ina ya je haka zai yi, ba zai kauce ba. Sannan ka koya musu ladabin mu'amala da mutane, kamar in yaro zai fita, kace in kun fita kun ga mutane ko a zaune kun zo wuce, to kar ku wuce kawai kuna har ku ce salamu alaikum. Inda ma wani babba ne ko abokin uban ne ko wani kakansu ko yayansu ne ma, su dan sunkuya su cewa ne ina ko ina kwana ko ina wuni, don girmamawa gare su. Sannan a kyautata wa mutane, a kuma sada zumunta, da kuma girmama na gaba da kai, da tausayawa ga ƙananan yara, da kuma wato ladabi na kyakkyawan sauraro wa nahwi zalika da makamancin wannan. Ma'ana kyakkyawan sauraro, suna magana da wani kasu zama suna faɗa yana faɗa, in wani yana magana su yi shiru, ku ce in an muku magana ku saurara sai wanda ike maganar ya ce ya gama, sannan sai ka bashi ansa. Kuma ka nuna masa hatta a gidan, kai wance yayarka ce, ka dinga girmama ta. Ko fita za ku yi, ce ne wanka ne, wuce gaba in bi ka. Ba sai ka shigo ko kana shiga gabansa kai kana ko ka dafo ka faɗarsa ba, a'a, ya shiga gaba ya fi daɗi. Bayan Allah ga su ne yake gani suna girmamawa. Akwai babban malami da na sani wanda kun ce a Kano, baya ambatan sunan yayansa,
wansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma har ya bar duniya baya cewa wani sunan yayan nasa Awwalu, amma ba cewa Awwalu. In kowane aka zo da shi aka ce wannan Awwalin sai ce mai sunan malam ne, malam ike ce masa, wansa ne a ce malam kaza, baya faɗa sunan. In ku aka zo da aka ce sunansa Awwalu sai ce mai sunan malam ne. Da ɗaya ɗan amminsa shi ma wansa ne, shi kuma sunansa malam Yahaya, shi ma baya faɗa sai ce mai sunan malam ne na ƙaraye. To irin wannan ladabi ne, kaga ya nuna iyaye sun musu tarbiya, ba iyayensu ba, yayyensu masu suna girmama su. Saboda haka dole ne ka koya wa yaro wannan wajen irin waɗannan abubuwa da sausasawa da kuma kyakkyawan sauraro. wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.